Saƙon taya murna ga al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Al'ummar jamhuriyar Nijar, ko kuna da labarin cewa Nana Aisha Hamisu wacce ta lashe mataki na biyu a gasar hikaya wanda BBC Hausa ke shiryawa 'yar jihar Maraɗi ce a jamhuriyar Nijar. Don haka muke taya ku murna a bisa wannan nasarar, kuma ina taya Nana Aisha Hamisu Abdullahi murnar lashe wannan gasa, inda ta zo ta biyu a wannan shekara. Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma wannan yana ƙara nuna cewa lallai harshen Hausa ya fara samun tasiri a ƙasar jamhuriyar Nijar. Allah kuma ya nuna mana lokacin da za ta lashe gasar musabaƙar Alƙur'ani, don ina da yaƙinin insha Allahu za ta lashe wannan gasa. Sannan Nana Aisha Hamisu ta sami kyautar dala 1000, wanda ya kai daidai da kwatankwacin naira 500,000 a kuɗin Najeriya. Sannan ko da muka taso, na san kaf 'yan gidansu 'yan baiwa ne. Allah ya hore musu karatun addini da na boko. Ubangiji Allah ya gwada mana ranar da za ta lashe gasar musabaƙar Alƙur'ani, ta zamo zakaƙura ta ɗaya a jamhuriyar Nijar. Sannan za mu kawo muku cikakken rahoton Aisha Hamisu nan gaba kaɗan insha Allahu, wadda 'yar asalin jihar Maraɗi ce a jamhuriyar Nijar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki addinin Musulunci, ya bunƙasa addinin Musulunci a jamhuriyar Nijar da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Nijar da ma Najeriya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarurruka. Mun gode.